Kaga tana al'ada dole shi hankuri. Tana cikin jinin biki dole shi hankuri. Ba ta da lahiya dole shi hankuri har ta warke. In sun kai fada dole shi hankuri har ta wuce. Tahiya ta bakwai guda dole shi hankuri sai rana ta dawo. In ka bugi mata guda bone. In ka yi hankuri bone. In ka barta da yunwa bone. Subhanallah. In ka kwashe ta bone. Subhanallah. In kuma ka buge ta yi gidansu tana zuwa gidansu kana zuwa biko. Makwabta ko saka sai ce ku rike biyar ku bakwai guda ko shi na barin hali ne kowa baya gyaran ka sai Allah. Tabbas haka take. In ka yi hankuri bakere yi ta ce ka kana ci kana ramewa kaga buyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka barta da yunwa wayo ni Allah. Wayo ni Allah. Jaki in ka koshi wa ka shuri yace mai bani haƙi. La hawla wala quwwata illa billah. To kai baba ina da tambaya ko yanzu. Baba da mai magana. Baba da mai magana baba. Baba da mai magana. Shin baba ni sun kai 12. A'a ga tara ga hudu. Sha uku. To duba sai mini ciwo ba kamar rantsuwar da mai mata guda. In ni tuna rantsuwar sai na kuka. Miya rantsuwar da ya baba, miya rantsuwar da yi. Baba miya rantsuwar da mata guda yi. Nawa na waɗanga. Uku na. Wai da ya mata ta suwa uku ta ki tashi da dare ga na hudu ya ɓaci. In na koma ta shege nike ba ko uku ba ya koma ta shege ya zan mi. Ya zan shege. La ilaha illallah. Doke baba. Baba yana tambaya baba, to baba yana tambaya. Baba bari kuka zo mai magana baba. Sunan mai mata guda ya mutu ba a zahin kausai. Malaka tamban Me ya dalili baba? Ganin aka zuciya na motsi ta aka raina ashe jawabi da ga zoye ta babu. Babu la To amma kai baba mi an dalilin da mace mata ka ta sa aka kai gidan yari. Ai shiga gidan su mai mata guda ka dibi gado ne na kwanci. Waje kai bisa tudu. Waje kawa bisa tudu daura kugu yaro ayi. Dumi masa guda. Kullum wuri guda kwace na gado bai zuwa ai dole waya ta gwabce. To kai baba mata nawa gare ka Ga yanzu? shekara biyar ga shekara biyu. Bakwai. Kwan shekara bakwai da mata guda duk da soja shi na iyawa. An ta yi ɗaukar soja ɗaukar. A dokai. Saboda mi? Saboda duk duniya ba zarumi irin soji. Shi ya shiga in bai kashe ba shi a kashe shi. Wallahi kashe ko a kashe shi. Ta ce a ɗaukai soji to kwan shekara bakwai da mata guda shi na iya soji. Ya an ta doka Akan soja. hakurin bakan magana komai ta waɗi ce wance da gaskiyarki. Wai bai mai da waɗi kata ta yadda gidansu. To kai baba. Mai mata guda shi na ba mutane sallah. An yi attahiyatu an gama sallah shi an limami. Malmaki ce assalamu alaikum sai ya ce ya ce lan wa gidanku. Yana cikin ɓangare. Sallah ta lalace. Akwai wani abu da mai mata guda ya yi garin mu. Wai ta haihu da sahi an wanke jariri ko kwana guda ba yi ba. Ran da ya sallan mangariba ce ta kai barka zai mata. Wai zuwa ɗaya ja mata aya wai shi malami na ya yi karatu. Ya karatu. Larai. Larai. Ta ce malam. Wa in kada addanmu. In yau min wularata in gita salat. Yami. Ta ce a'a. Wai jini ya yanke taho. Shimi. Ko sai ranar buke in ta sallah ji dan gaugawa ko kwana guda ba yi ba. Ka ɗau tsinke ka ce ka soka ma ɗiyan mutane. Mai mata guda lahani ta. Mai mata guda lalata ta mata lahani na. Duniya babu ɗa mai zuciyar banza irin mai mata guda. Malam ka tambaye ni Ni adin hujja baba. ya samu ya ba ta halaka ya yi ta hoda in ya koma bidowa zai ba. Ita. Kuma ta kwashe abin shi ta kai gidansu don a ce ta sami ki mai albarka shi ko ta ɗebe mai albarka. Illallah ya zama sauna. Duk da daka ta kai ta ne mai arishi kuma ga ya zaune bai ce komi ba. Da ni da dame na sai mabuga da ni da dame na sai mabuga. Wai mijin addame. To ke ne addame gobe da kitsa ba ki daka. Tana jijjiga mai baya shi ko ya hata ta da baki ana bara kuri balasa. Ko baro don banza ga alamun wayo ga kauye.